yanzu kuma sai jamhuriyar Niger, inda a karan farko a tarihin kasar aka gabatar da wani kudurin doka a gaban majalisar dokoki wanda zai tabbatar da samun abinci kuma mai inganci ga 'yan kasar. Shekara da shekaru dai wannan manufa take a rubuce cikin tsarin mulkin jamhuriyar Niger ba tare da wani kokwaron kokari na aiwatar da ita ba. Honorable Ibrahim Yakuba, mataimakin shugaban majalisar dokokin kasar na hudu ne ya gabatar da wannan kuduri. Ga kuma karin bayanin Dayo Abdul Halilu. Wannan doka da na aje idan 'yan majalisa sun ba da goyon baya kuma sun jefa mata ƙuri'a nan da 'yan kwanaki, to za ta tabbatar inci ga ɗan ƙasar Niger duk inda yake, ko na birni ko na ƙauye, ne ya samu abinci isasshe kuma a kowane lokaci. Wasu za su ce, me yasa ka aje wannan ƙudurin doka game da samar da abinci? Mun aje wannan doka saboda na tabbata ba zancen Niger kaɗai ba, ko ina ne duniya mutuncin ɗan adam namiji da mace farkon shi shine abinci. Me zaka samu dusahiya ka ci? Me zaka ba iyalinka? To wanda yake iyawa shi bai da matsala, sai dai a kula da wannan abincin, a tabbatar da na ƙwarai ne, bai da wani cuta gare shi, kuma ya same shi cikin sauki ba da tsada ba. Shi kuma wanda bai iya, to ya zama wajibi cilaska gwamnati ta tabbatar da hanyoyin da ya kamata don wanda ya kasa ko ya shiga cikin wani hali mai wuya a ce abincin nan ya kai gare shi, ga shi, ga iyalin shi. Wannan kokowa abin da muke nema cikin wannan doka shine mu hana a tashi a kon a samu 'yan ƙasa dubbai da dubbai an san ba su da abinci, kuma an san ana iya nemo wani abinci ko ta hanyar aikin gwamnati ko ta hanyar wani mataki da ya kamata a ɗauka a ce wannan abincin ba su same shi ba. Kenan mun yi wannan dokan ne game da daidai yanda kundin tsarin mulkin ƙasarmu ya ce, na cewa cilast ne ga ma'aikanta su nemo hanyoyin da 'yan ƙasa za su samu abinci. Ko waɗanne irin alfa ne wannan ƙudurin doka yake kumshe da shi da ya shafi dukkan ɓangarorin al'ummar ƙasar Niger? Wannan doka idan an tabbatar da ita, an zaɓe ta a nan majalisa, kuma shugaban ƙasa ya samu ta hannu, za ta tabbatar da cewa mai noma za a taimaka mishi don gonar ta tabbata cikin halin da in yayi shibka zai samu albarka, a taimaka mishi cikin noman shi, a taimaka mishi cikin kasuwancin abincin da yake shibkawa. Yannan wanda yake saye da kuɗin shi kuma za a tabbatar mishi abincin an kula da shi da na ƙwarai ne, kuma ba zai kace ba. Yannan wanda bai da hali za a tabbatar mishi da gwamnati ta sa hannuna, ba zai rasa abin da zai ci ba da shi da iyalin shi. Nan ne gwamnati za ta yi aiki don ta tabbatar da incin ga kowane ɗan ƙasa ya samu abinci. Miki matsayin rashin wadataccen abinci mai inganci a cikin al'ummar ƙasa? Wallahi alisahina, yana da babban muni a ce ana gani ana ji mutane da yawa ba a san iyakarsu ba, an san ba su da abinci, kuma an san da in an je wata hanyar gwamnati ko an samu wasu fasa'o'i na doka za a samu abin da za a ba su abinci. To yana da kyau mu kula da wannan inci na ɗan ƙasa wanda babban kundin mulkinmu ya wajabta yau da shekara 11 ta wuce. Shi ne manhoj wannan doka wadda muke neman goyon bayan 'yan majalisa na adawa da masu rinjaye da masu mulki da 'yan hura kula, talakawa na birni da na ƙauye. Mu yi ƙoƙari mu ba da goyon bayan, mu tabbatar da cewa muna da doka mai hana 'yan ƙasar Niger su shiga cikin halin yunwa ko ta wani hali. Honorable Ibrahim Yakuba kenan, ɗan majalisar dokoki a jamhuriyar Niger.